ana wannan ta tambaya game da kunshi mallan an ce an fi so a rinka yin ja domin shine manyan bayan Allah magabata suka rinka yi to dan Allah mallan ayi dan jan hankali domin mata a yanzu sun fi yin amfani da bakin kunshi shin suke su mallan ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh to ai a yanzu mafi yawan abin da ya same mu fadi ne na sai ta fadar abun da za su samu al'umar yana cewa za a samu karewar mutanen kirki masu mutunci a shararai mutanen banza su za su cika duniya to gashi ko yanzu haka abin yake ta tafiya kullum mutane su farkwacewa suke sannan ya sake gaya mana lase ce hawu zai fada wa musulmi duk abin da yazo da shi na tsari za su daina sha'awa za su dauki duk abin da kafirai suke shi za su wannan kunshe-kunshen da kuke yanzu ina jin daga indiyawa masu butar saniya daga shi kuka samu kuma shi ake ta yi ran da aljan ya buge wata aka zo ana ruƙuya su ce ai wannan suka gani kuma sai ga mata ana ta kokari za a goge ikan karuwa amma wancan da ake sa lalle shine hasken ubangiji ar-rahman ko magunguna ne a jikin sa da yawa da yawa sihiri in an miki in kina na kunshin zai wuya kama ki jifa zai wuya kama ki cututtuka da yawa a jikin ki za su fita amma sai aka daina anan nazo ne maganar torami akan gurul muhajjalina sai mafi yawan mata suka ce ba san torami ba ba su san kasan kiwa san azargagi ba saboda sun daina kunshi sannan ba su san zunguru ba duk sun bari to saboda haka in mutane suna bukata kofa abu da take lalle dai akwai shi hatta baranda yanzu mafi yawan yara mata ba su san baranda ba balle su san mene ba su san amfanin sa a gurin su kai hatta kai san fira ma an kace san fira lalle yaran mata ba su san san fira lalle ba saboda ba ruwan su da shi wancan kwada hadan da balabalan shi suke yi wannan kofa dai tana bude ta ku ce an kun ga dama ku tafi akan wancan koyin da kuke yi na kafirai an kun ga dama ku komo kan hanyar da za ku samu lada gurin ubangiji ko ku ci gaba a rayuwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh